Daƙiƙi na haƙiƙa, ko da yake wanda aka ce ya kasance ɗan gudun makaranta ba boko ba arabiya ba da la'il ba diwani ba madau ba mundiki ko kaɗan ba zai zama abu mamaki ba. Ko da yake wasu na cewa kai karatun allo, na ce a'a, an dai kawo ka Kano karatun allo, a ƙarshe ka koma ɗan bumburutu, kuma wallahi gaskiya na faɗi ba ƙage ba. Da haka ne ka koma shara a Alisi da studio wajen Alibaba ya kasai, kana shara ana aiken ka fara nuna sha'awar waƙar gambara. Idan ka musa zan zo da jawabin Halifa Alibaba domin har yanzu yana raye. Amma magana karatun allo baka yi ba, daga can ƙauye da ka hutu ba shakka, babanka ya yi farar dabara ya kawo ka Kano da sunan za ka yi karatun allo, amma da ka zo kai watsi da karatu ka koma gagare na malam kaku. Lokacin da ka koma gida ka hutu da CD an ce mahaifinka ya yi murna domin dai ya ɗauka karatu ya samu, sai da ya tara mutane ya kira dangi aka nemo rikoda, cikin farin ciki yana murna, ya ɗauka ka sauke ka haddace ka zo da ƙira'a a cikin CD. Abin mamaki, saka CD sai ga sautin saraki sai Allah.